Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina wanda yake fama da matsalar lalurar kumburin wato ‘ya'yan marinansa. Da yawa maza za ka ga wani lalurar kumburin ‘ya'yan marina na damunsa, har wani lokaci ta mai zafi ko ɗaya ya yi sama ɗaya ya yi ƙasa. Ya danganta dai da irin da in dai kumburi ne na wannan ‘ya'yan marina, lalurar ta shafi ‘ya'yan marina. To ga dama ta samu, ko da a ƙaramin yaro yake, ko da jinjiri ne kuwa. Abinda za ka yi sai ka yi ƙoƙari haƙiƙa ɗaɗɗoya da kake ji ɗaɗɗoya, to ka same ta ita kaɗai zallar ɗaɗɗoya, sai ka same ta ka raba ta biyu, ɗaya ka yi garinta, ɗaya kuma ka haɗa ta da ‘yar kanwa kana tafasawa kana sha. Ɗaya wannan da ka yi garinta, idan babban mutum ne sai a samu man kaɗanya ko mai shanu a kwaba, idan zai kwanta bacci ya rika shafe marainansa da shi. Insha Allah rabbi ka ɗauki tsawon sati kana haka nan, da izinin Allah zai yayi ma wannan lalura a jaraba yana yi bi iznillahi. Allah ke da magani ba mu ba. Idan kuma ƙaramin yaro ne, wannan garin gaba ɗayanta za a niƙa ta a yi garinta, to sai a ɗauko rabinta sai a kwaɓa shi da man shanu ɗanye mai kyau. Lokacin da uwarsa za ta ba shi nono ya sha, sai ta lakuto wannan da aka kwaba da ɗanyen man, sai ta ɗora akan mamanta, sai a ba yaro, kaga zai haɗiye tare da shi. To bi iznillahi insha Allahu rabbi, yaron nan Allah zai fitar da wannan lalura daga jikinsa, zai kashinta. Kuma wannan wanda aka rage ana tafasa a ruwan ya sallace, lokacin da za a mai wanka sai a ɗan tsoma shi ciki, ya ɗan gasa mai jikinsa, ya ɗan ɗumama mai jikinsa, sannan a cire shi ya masa wankansa. To in dai ana mai haka a ɗauki tsawon sati ɗaya, insha Allahu rabbi Allah zai kawo gudunmuwa, za a samu lafiya da iznillahi. Domin ƙarin haske insha Allah ana iya tuntuɓa mu a hanyar WhatsApp 080 34 60 62 64. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Mun gode.